a gidan uwarwa aka yi. Ta aljanna na ce maka aljanna akwai mota mata daɗi kaji da Allah kan. Ai wannan abu ne mai sauki. To kuma kace a kabarinsa. In an yi addu'a ke. To kai ma ban baka labari ba. Nan ba sai na je gaisuwa wajen kanin tsoho na ba. Wajen kanin autan gidan tsoho na Usaini. Naji. Usaini ma'aikatan hotel din nan. Ma'aikacin hotel tayar gefen. Naji wanda kafar bene ta karya shi. Ina kusa da shi sai ya buga waya. To fa. Yana cikin buga waya an ga maka. A yayin da ya buga wayan ana ruwan sama. A can gurin da ya buga wayan. Inda ya buga wayan a yayin ruwan sama ake. Yana cikin bugawa tana rinji tana irin bada din irin daukan farko kawai na ruwan sama ya fara dagowa ta sifika. Ta sifikar ya fara zazzago. Ina wurin sai da na bude lema. Ina wurin akai abin sai da na bude lema. Saboda Allah. Ina wurin. Ai kai labarin ka jin ma nake jin. Balan abin da ya kawo ruwan tufa da kenan ta wannan wai ta sa aka fara. Ruwan tufa da ta wannan wai ta sa aka fara. Kana ji na ko? In muka daɗe a nan ina ganin wuta zai ci za ka sa wuta ya ci da mu. In banda kai wanda ɗan gatan kwanne zai ce an yi ruwan sama a wani garin ta shigo ta waya. Kai kuma an ba ɗan yilka ba ne kai saboda tsaban kare na mun wayo. Ka ce an binne mutum an buɗe maka rami an binne shi da motarsa. A gidan uwarwa aka yi. Ta aljanna na ce maka aljanna akwai mota mata daɗi kaji da Allah kan. Ai wannan abu ne mai sauki. To kuma kace a kabarinsa. In an yi addu'a ke